It's your one range. Another water. Ba gidajen mutane. Ba gida. Sa ni kwata-kwata bana hawa ma wani sayan guri a nan yankin. Ba da wani amfani sayan guri a nan. Amma ina ga karamin jirgi ne ko? Karamin jirgi ne ba mutane da yawa ciki ko? amma shi ne da shi ka sanya buguta na filan da waye. Ni ina ciki na ji wani ƙara ya yi yawa. Ni na gaya ma akwai wani filin bol na tsakiyan ko tun daga nan da ya yau kwanan nan ya kamata an ji Allah ya kiyaye mu an wannan Allah ya kiyaye tun a filin bol din ya kamata ya fadi. Tun a filin bol din ya kamata a ce Allah ya kiyaye. Mutane ba su san halin wannan hayakin ba. Wannan higa hayaki kansa a nan hika mutu. Ba wanda zai iya cewa don saboda kan mu zo mutane kawai yayi gaskiya gida na dai ba samu What's going on in Benin? We tried to scratch here now a few minutes ago. As you can see it. Yes. Private jet. You can see there.